Daga jihar Neja bari shirin ya leƙa jihar Kano inda wata gobara da ta tashi a kasuwar Singa da safiyar Litinin din ta haifar da gagarumin asarar dukiya tare da jikkata mutane da dama. Wakilinmu Bello Saja Audu yana ɗauke da rahoton. Rahotanni sun bayyana cewa wutar ta tashi ne a rukunin shagunan Mazaf, inda ta ƙona kayayyaki masu yawa da ta kai ga har yanzu ba a tantance adadinsu ba. Bayanai sun ce gobarar ta afku ne da tsakan dare a kan titin Bello cikin babbar kasuwar ta Singa. Har yanzu dai ba a tabbatar da musabbabin tashin gobarar ba, yayin da hukumomi ke ci gaba da tattara bayanai. Barista Janaidu Muhammad Zakar, mamallakin rukunin shagunan da abin ya shafa, ya bayyana irin barnar da gobarar ta yi, inda ya tabbatar da cewa ta yi mummunar barna sosai. Ta kona kusan dukkan kayayyakin da ke cikin shagunan, sai dai ya kara da cewa babban sa'ar da aka yi wutar bata shafi makwabtan shagunan ba. Alhaji Musa Ibrahim na banki, wanda shine shugaban kasuwar na Singa da kewaye, ya ce an riga an fara gudanar da bincike kan lamarin. A nasa bangaren jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce za su fara cikakken bincike da zarar an shawo kan sauran burbushin wutar domin gano musabbabin gobarar don kiyaye faruwan haka a nan gaba. Bayanai da shirin kowane tsuntsu ya samu sun nuna cewa wannan ita ce gobara ta hudu da ta auku ƙasa da watanni 3 a kasuwanni daban-daban na jihar Kano. Kasuwan Singa na ɗaya daga cikin manyan kasuwannin Kano, inda ake gudanar da hada-hadar kayan masarufi daga sassan ƙasan nan har da ma ƙasashen ƙetare. To mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kiyaye faruwan irin wannan a gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Saja Audu, kowane tsuntsu. Amin Bello.